ɗazun nan na ga malam daura Allah ya kiyaye shi ya bani tausayi bayanan da muke don mutane su san halin da ake ciki a ƙasar nan. Yanzu ku duba ku gani fa Hizba ta Kano kwamishin ce da gwamnati ta kafa, yana cikin aikin alkhairin da Malam Ibrahim Shekaru ya kafin ya bar gwamna. Wallahi na san lokacin da ƙoƙarin sai ya samar wa da Hizba gindin zama don ta zama hukuma ce mai zaman kanta ta yadda kafin ka zo ka aikin ruguza ta abu ne mai wahala. Wallahi na san lokacin da ya yi shiga daga Kano zuwa Abuja ya fi so 40 don ƙoƙarin tabbatar da ita. Yanzu ta zama kwamishin ce da sa hannun gwamnati da komai fa aka kafa ta. Ɗazun da nake sauraron ƙalubalen da Malam Daura yake faɗa cewa suna fuskanta. Cewa an je an yi operation a hotel guda 2, wasu sun je kotu sun kai su ƙara. Da suka kai su ƙara an caje su kuɗi tsakanin wannan hotel ɗin da wannan kusan naira 800,000. To yanzu kotu ta sa an yi freezing ɗin account ɗinsu na Hizba ta yadda in kuɗi ya shigo sai an cire ma masu wancan hotel ɗin kuɗinsu kafin su yi amfani da kuɗin da za a saka account ɗin. Saboda haka wani bai san me ke tafiya ba, kawai shi yana ganin tunda iskanci da bature ya yi a ƙasar nan, tunda ya riga ya kawo tsarin constitution ya ce duk wata doka da ta ci karo dawa to ko da ko maganar ta Allah ce ta manzan Allah ce to maganar banza ce. Wannan dokar ta bature tana gaba da maganarwa. Wannan tsarin dan Allah waye zai iya canza tsarin nan? Ba al'umman musulmi bane za su iya canza tsarin? To yanzu da suwa ake haduwa ake kawo ma Hizba matsala dan Allah ha. Shi yasa kullun nake faɗa muku nace ukubar da kuke ganin Allah yana mana a Najeriya har yanzu, na rantse muku da Allah ya raga mana ne. Amma wallahi mun cancanci sama da haka ma Allah ya mana. Da suwa ake haɗa kai? Yanzu dan Allah kana musulmi kana da imani, daga lokacin da ka yadda cewa ga wata doka wacce ba ta Allah ba ta manzan Allah ba, ga magana Allah da annabi sun faɗa, kana ji a zuciyarka cewa wannan dokar wacce ba ta Allah da annabi ba ita ce a gaba akan dokar Allah da annabi. Na rantse da Allah ko ana haɗuwa masallaci a yi sallah da kai a fita ko kai ne liman, billahi lazi aka je lahira ba abin da zai sa baka samu matsala ba. Ku duba ku gani, ya kawo labarai wasu abubuwa na ban mamaki waɗanda suke faruwa inda in baka sani ba za ka san me ke tafiya ba. To dawo kwanan nan na san ai kun ga ana ta rigima akan abin da ya shafi ƙasar Saudiya. Ban yi magana bane a wajen karatu saboda wasu dalilai. Yanzu wannan fa a Najeriya fa, kuma a Najeriya a Kano inda ake ganin nan ne cibiyar musulunci ko, in ka cire garin Sokoto ko, a nan abin ke faruwa. Saboda haka ku kuna ganin kawai a ɗibi 'yan Hizba da motoci bari su je su yi operation sai an gama, sai a zo a samu wani lauya sai a zo a makale bayan wata doka. A turanci suna cewa section kaza ku, su kuma da wata sai a ce sakin layi kaza, dama tana an riga an saki layi. A gani sai a sako layi. Ya ba da labari akwai lokacin da ɗan Hizba suka je da 'yan sanda da waye aka je operation, da aka je sai suka nemo wani kodagon ɗan Hizba, sai suka ce to tunda masu laifin na ciki shi ya karya kofa, kuma akwai CCTV kyamara. Da ya karya kofa aka kamo masu laifi, da aka je sai ragowar jami'an tsaro suka zame suka ce ɗan Hizba ne a aikin nan, sai da aka sa su suka biya tara. Haka ya ba da labari cewa an taɓa samun kuskure wanda jami'an tsaro ma suna yi su kashe mutum wanda ba ma sau ɗaya ba. A checkpoint akan naira 50 an shaye ku ga a ƙasar nan an ce an harba mutum ya shaye, amma za ku ga inda za a samu wannan ba zai zama matsala ba a gurin wasu, amma ana ce maka an yi da sunan addini to shikenan. In yana bayanin wala dole sai ya baka tausayi don ku fahimci ƙalubalen da ke gabanmu da ke gaban addini a ƙasar nan. Wasu matsiyatan na ciki da na waje sun riga sun yi babakere sun tsaya duk ta yadda za su yi su kawo ma addinin Allah cika sai sun yi. Kuma wallahi akwai su mataki 3, akwai a cikin talakawa, wani kana karantar da addini yana zaunawa kana wucewa yana akara makallawa jiran yake bala'i ya fada ba. Alladhina yatarabbasuna bikum ad-dawa'ir, jiran yake bala'i ya afka muku. So farkon abin da shugabanni za su fara yi na gyara
inda gaske ne wallahi sai an samu yanayin da wannan tsarin na cewa wai idan dokar constitution ko wani wallahi mun yi magana da dama daga cikinsu sun yadda wallahi ana iya canza to amma al'ummar ce ita ta musulmin ba addinin bace a gabanta magana yadda za su gina rayuwarsu shi yake gabansu ba maganan mai ba dan Allah yanzu a zaben nan da aka yi na bana duk wanda aka zaba tun daga mataki har ƙasa waye je jefa ƙuri'a a cikin ku da cewa za mu zaɓe ka idan ka tafi majalisa daga cikin abin da muke so a yi wannan section din na dokar muna so a canza shi cewa mu a matsayin mu na musulmi abin da muka yarda da shi dokar Allah ita ce gaba da kowace irin doka dole sai an canja wannan tsarin an yarda cewa dokar da bature ya tsara ta constitution ba ta kai dokarwa ba dalawa ya yi zaɓe da wannan manufan ka gani shi ne abin da ke faruwa to dawo idan wannan abin yanzu yana faruwa a gida Najeriya a irin nan na san kun san rigimar da aka yi ta yi kwanan nan na magana abin da ya shafi sai da giya a ƙasar Saudiya ku duba ku gani wasu sai zamanto kamar ma jin daɗi suke yi an ce Saudiya ta fara saidawa na daga cikin alama ta munafunci sanda za a ce musiba ta afkawa musulunci da musulmi ka ga mutum yana farin ciki da wannan abu lokacin da muke magana kan wani malami sai suka taso ana cewa an samu wannan ishu din sai suka ɗauko cewa to ai gashi nan wai dan Allah ya kubutar da malam wani gashi nan an ɗauko maganan sai da giya to tambaya dala Iran ana sai da giya ko ba a sayarwa ɗaya kenan yanzu nan gurin nan Kaduna nan a ƙa'ida faɗa mu wani gari ne a cikin arewacin Najeriya inda babu barikin soja da Mami Market me yake sayarwa a Mami Market in ku akwai kamfanonin yin giyan ka zo kana magana sannan ihamin da aka kawo fa za ka ga sharaɗin da suka sa suka ce za a sayar da giyan nan sun sa wajen sharaɗi guda 7 kuma sun kawo cewa asali saboda Makka da Madina ne in ba dan Makka ba yana harami Madina tana harami ina ruwanka da Saudiya maganan Jidda da Riyadh daidai take da kowane guri Jidda da Riyadh daidai take da Najeriya ta fuskar daraja da Abuja da Lagos ko kuwa ko cikin falalar inda Allah ya faɗa a matsayin masu daraja akwai Jidda akwai Riyadh a ciki ba sa ciki inda duk al'ummar musulmi suke wa rigima suke ganin suna da alfarma da kima a gurin Allah da ya kamata a kare su shine Makka da ina da Madina to sai aka ce matsalar nan bata shafi Makka ba bata shafi ina ba Madina to kuma galibi duk abin da zaka da an ce maka ana yi a Saudiya zaka ga ya shafi su Jidda ne su Riyadh a matsayin capital city kai a matsayinka da aikin ibada ya kai ka zaka je kai umara ko kai aikin hajji har ka gama baka da alaka da inda za a ce maka an yi wani abu wanda za ka gani wanda idanka ba shi da kyau ba za ka taɓa gani ba ayyanka na di yadda lamari ya zama babu wani musulmi da zai goyi bayan cewa sai da kayan maye wannan abin daidai ne wannan abin ba daidai ba ne mai haramun ne amma kai da kake wannan maganan tare da sun ce sai mai shekara kaza za a siyar mako tare da sun ce ɗaya daga cikin dalilansu akwai ofisoshi na jakadanci kamar a ce a Abuja kowace ƙasa a duniya tana turo ambasadan ta Abuja ko sai aka ce su za a siyarwa sannan ba a yadda ba wani ya tura wani sai dai ya je da kanshi sannan aka ce daga ciki akwai adadi na abin da za a siyar maka a wata in ya ƙare ba yadda za ka yi to yanzu a nan gashi Kano ana iya kai hukumar shari'a ƙara a cita tara dala a Kano ana sai da giya ko ba a siyarwa Kaduna ana sayarwa ko ba sayarwa mu a nan garin har kamfanin giya muke da shi gashi nan buri-buri to wai wanda yake da kamfanonin giya a nan kuma ana cin fatistin a Najeriya a jihar a gina maka titi da shi ka hau kuma Allah ya tsine ma ko kuwa to wai duk mutum yana da wannan matsalar fa amma sai ya ƙi yin magana sai ya tashi duniya za ta tashi saboda ina so ku fahimci wani abu babbar damuwar wasu shine kin da suke wa addinin musulunci da kin da suke wa gwamnatin Saudiya saboda alakar ta dawa wannan yasa
abu ko bai da alaka da Makka da Madina in sun tashi sai su raba shi kai kaci yana da alaka da Makka da Madina. Yanzu ka hada da kasar Iran wanda su a addinin su mutu'a halal ce. Ai mun dauko rahoto mun saka a shafin BBC ta yadda ɗaya daga cikin malaman su gashi suna magana cikin rahoton da ita BBC ta dauko ya halatta a nemi mace ta baya ai luwadi da ita. Dala wanne ne yafi muni? Ina ma zaka hada? Ai ba zai taba zama ɗaya ma. Saboda haka dinnan gurin yanzu inda duk aka tashi a cikin garin nan wallahi ba wanda zai yi tafiya ta minti 10 ko sama da haka sai ya faɗa maka akwai wani guri da ana sai da giya. To baka damu da kai ga matsalar ka ba a cikin gida wacce ta mafi waccan wa muni sai ka zo kawai shikenan sai ka tada hayaniya sai ka ce a ai kaza abin da ya faru a ƙasar Saudiya in kana da imani yanzu kana kishin addini in ka ji an ce wani abu ya faru ya kamata ya zama to ka ji baka ji daɗin abin bane ba ka shiga cikin masu yayatawa ba yayata abin to ai gashi nan kuma na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki billahi allazi diyar da shugabannin Saudiya suka lalace wallahi ta fuskar Allah da addini sun fi shugabannin Iran alheri wannan ita ce aqidar mu saboda su shan giyar ba cewa suka ya halatta bane ko su kuma wannan muguwar aqidar da za ta raba mutane da Allah halattacciya ne ga gwamnati kuma shi suke yadawa mutane ina ba wani malami ya dauko maganin cewa kana iya kai ayanka ma Iran su yi karatu ba ai kwarai kai baka ji ba ya dauko ya ce kana iya kai ayanka ma Iran su yi karatu saboda haka wai sai yayi kiyasi wai gashi ana kai yaya ture karatu kai yara turai karatu na farko da malamai suka ce ana kai mutum ya je kasar turai karatu haka kai suka bar kofa a buɗe ko akwai sharaɗi masu kaiwa ne ba sa cika sharaɗin in ba su cika ba kaga wannan ya rage nasu amma malamai sun faɗi me sun faɗi matsayinsu sana abu na biyu yanzu malam Nasiru El Rufa'i Professor Isa Alifanta sun yi karatu kasashen turai ko ba su yi ba sun so da wuya ko ana samun ƙilla ne kaga mutum yana musulmi ya tafi kasashen turai ya yi karatu ya dawo ya zama kafiri haka ne amma a faɗa mana wani duk a cikin mutum 10 na rantse da Allah in suka je Iran karatu 10 daga cikinsu wallahi 8 ko 9 sai sun zama yan shi'a kuma muna kalubalanta a kawo mana mutum 10 da suka je Iran karatu a faɗa mana percentage ɗin da suka dawo nawa ne suna kan aƙidar su suka je suka dawo aƙidar bata canza ba ka gani kuma inda gaske ne shi mai maganar tunda ya ce ana kaiwa to ai ba wai shi ya ce da na gaba ake gane me sai ya fara ɗiban yayan shi sai ya fara turawa daga nan duk wanda ya yarda da shi ma sai ya yi me sai ya tura shi yasa sanda muka hango matsalar nan muka fara magana mutane ba su san dalili ba to ba ma wanda ya je karatu ya dawo ba shi fa ba karatu ya je yi kasar ba fa daga zuwa ya je dan yau taro ya dawo yayi wannan rikicewa dan Allah ya kuma wanda aka tura karatu ya je ya zauna dan Allah fa kaga ma magana to da aka kiyasin kasashen turai da wannan waɗannan dama shubha za su sa maka dan waɗannan asalin dama ka san addinin ka daban nasu daban ko kuwa waɗannan kuma a'a suna da awar da kai da su addinin ka daya to ko babu komai daga cikin gubar da zaka ɗibo ka dawo wallahi zaka dawo abin da yake sawabitu ne na addini sai ka dawo kana shakka akan su wannan shine wanda haka yanzu duk wanda ya ga dama a kujeran malam Abubakar Gumi ake faɗa cewa ana ɗibar yara wai ya halatta a ɗibi yara a tura su Iran karatu shikenan sai a faɗa mana mutum 10 waɗanda ka san sun je Iran karatu sawa'un karatun boko ko kowane irin karatu sun dawo zuwan su Iran bai musu tasiri ba sai a faɗa mana su shikenan kawai Allah subhanahu wata'ala ya samu dace saboda haka duk yadda hukumomin Saudiya suka lalace abinda za su yi na ɓanna ko ubana ne ya kawo abin da yake ba na daidai ba na ɓanna ba za mu taɓa goyon bayan shi ba tunda Allah ya ce wala ta kullil kha'inina amma dole a yi tawazun a yi me a auna tsakanin alherin mutanen Saudiya ta fuskar addini da kuma alherin wa'annan mutanen na rantsi da Allah tazaran ya kai sama da ƙasa wannan shine saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya samu dace